zamati hunkun dorodin agogirta bandi amagase iri iri irdi wala kanchi talkatarai magase ignyayang irbabayang ignyayzayang bodi haikambor kulsinware ingbonse ama di talauchi magase afoyamba te gasi Irko mo borkul wa ame ame nankam borgato hal borikasi ba ido amanwa rei ba kaga be kiga bande bari gana se isi cikin gurin kamfanin asusu ka aza ai talauci anan Niger a rage dare da rana matasa na aiki ko akama talkawa alheri shekara 15 ana kula da talkawa Shekara 15 asusu na kula da uwayenmu da suke wahala can adaji. Shekara 15 ana nan ga ba matasa aiki. Da dalilin ta matasa nawa suka samu alherin kama nasu iyali. Da dalilin asusu uwaye nawa suka kama gidansu alheri. Ina kira a wajen ku ƴan uwana. Mu tuno a lokacin da muke son mu yi kasuwa da muke neman ba shi. Mutane da yawa sun ja a baya amma ba asusu ba. Uwayenmu na dashi da suka yi mu sanin rishi asusu ba ta mance su ba. A wajen bokon yara mata ƙanana gajiya amma ko rana ɗai bata saki ba. Alheri nawa asusu ta kama mutane amana nawa aka ba matasa cikin ba a san su ba. Yau in ba asusu ba wa zai kula da talakawa wa zai kula da uwayenmu wa zai tura yara mata ƙanana a boko mu matasa wa zai taimaka muna ko mu ma mu samu mu taimaka ma uwayenmu da asusu sino mai no ga hagwai da talkai hano ka irgon da muradi anir faba hunkun in gano gondir muradi irmo irma faba irmo ste dondir bai irmo sinan gomno irkan beira ama darai Shekara 15 ana kula da talakawa. Shekara 15 asusu na kula da uwayenmu da suke wahala can adashi. Shekara 15 ana nan ga ba matasa aiki. Da dalilin ta matasa nawa suka samu alherin kama nasu iyali. Da dalilin asusu uwaye nawa suka kama gidansu alheri. Wallahi asusu nirfa ba irgo saba si don ku hunkun kan asusu gonda irin muradirmu irgo kayante da irkoi ba irgo ga jiyasi irgo charbande sadiya da asusu ki a été mon assistant humanitaire m'a donné des bras j'ai travaillé j'arrive à subvenir à mes besoins et dieu merci aujourd'hui j'ai entrepris des activités vraiment bénéfiques et qui me permet de prendre ma famille en charge zama asusu te ise kurnya te nya te baba irsi ya kamata mun kun ir babin ya le kurne shi ir zan kai kyau ir bumbai mun kun ir kunne alhamdulillah di dir moy gbai kan mun kuna asusun ta bi bane ir sin da rai sin da jau ai kul mo kir verse asusun no ir ka ga da ai kul kir du ir ka ga verse asu in dai te nya ko ir te babu ai kul mo sir ka asus fa ka dai dir bu fa wallahi asusu wa din dir nan ka dai dir bu da wa dir bu moy ri zai gona fa ngai no ka Isin ga susu ya kamata irman dai hankan dinka a susu